Daga fagen wasanni kuwa, ƙungiyoyi na ci gaba da rububin Wilson. Man United na son Bobe. Wataƙila Newcastle ta sayar da ɗan wasanta na gaba Callum Wilson mai shekaru 31 kan fam miliyan 18 a satin ƙarshe na cikin 'yan wasa a cikin watan Janairu. Da dai ƙungiyoyi irin su Chelsea, Arsenal, Manchester United suka shiga a rububinsa. Chelsea na cikin ƙungiyoyin da ke son sayan ɗan wasan gaba a Aston Villa, John Duran mai shekaru 20 kafin a rufe kasuwar cinikin 'yan wasan ta Sky Sports. Kocin Manchester United Erik ten Hag na son sayan ɗan wasan Ajax da Netherlands Bryan Bobe da na Everton Jarrad Braithwaite duk masu shekaru 21. Newcastle United na bibiyar ɗan wasan Nottingham Forest da Ingila Morgan Gibbs-White mai shekaru 23. Kulob ɗin Wolverhampton Wanderers na son sayan ɗan wasan Chelsea da Albania mai shekaru 22 Armando Roja kan fam miliyan 30. Hukumomin ƙwallon ƙafar Ireland na fatan ɗauko mai horar da tawagar Ingila ajin ƙasa da shekara 21 Lee Castle mai shekaru 49 domin zama koci a tawagar 'yan ƙwallon ƙafar ƙasar. Kocin Real Madrid Carlo Ancelotti ya buƙaci ƙungiyar ta sake siyo ɗan wasan Faransa Karim Benzema mai shekaru 35 daga Al Ittihad ta Saudiya. Morgan Rogers na cikin matsuwar komawa Aston Villa daga Middlesbrough da ta yi watsi da tayin da ake gabatar mata har sau biyu a kansa. Ɗan wasan gaba a Faransa Mbappe mai shekaru 25 ya sami tayi daga Real Madrid a daidai lokacin da Paris Saint-Germain ke son sabunta kwantiraginsa, yanzu zaɓi da yi na hannunsa. Haka kuma na iya taimakawa Manchester United wajen siyan ɗan wasan Real Madrid mai shekaru 23 daga Brazil Vinicius Junior. Crystal Palace na hanyar daidaitawa da ɗan wasan Colombia Daniel Munoz mai shekaru 27 daga ƙungiyar Belgium ta Kent. Blackburn Rovers na son gwada sa'ar su kan ɗan wasan Queen Park Rangers Jamie Donne mai shekaru 26 a wannan watan. Abricos na son ɗauko mai horas da 'yan wasan mata a Faransa Haber Renard a matsayin sabon kocinsu zuwa ƙarashin AFCON, sai dai kuma hukumar ƙwallon ƙafan Faransa ta yi watsi da tayin nasu a gajeren zango. Tottenham na iya dawo da ɗan wasanta na tsakiya Tanguy Ndombele mai shekaru 27 da ke zama aro a Galatasaray. Sunderland ta sake jaddada zawarcin ta kan ɗan wasan Manchester United mai shekaru 21 wato Amad Diallo. Ipswich Town na farautar ɗan wasan AFC Wimbledon da Iraq mai shekaru 21.